Ran da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare ba da ka mata ja in ja ba, ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko larabawa. In ta zo to sai macewa ko sakan ba a daɗa ba. Ina mugun farin ciki da wannan rana. Na ji daɗi sosai. Allah ya bamu nasara. Ina farin ciki da wannan graduation ɗin da muka yi. Ina matuƙar murna sosai. Ina matuƙar murna zuwan wannan rana a gare mu. Rana ta ƙarshe ko in ce rana ta ƙarshe a cikin zangon karatunmu na wannan makaranta da muke. Muna matuƙar murna, muna kuma nuna godiya ga Allah da ya nuna mana. Muna fatan Allah ya sa mu karɓi sakamakon mu namun lafiya very soon. Ni da sunana Kamal Wai Abdullahi. Muna murna da wannan rana da muke farin ciki da ni da friends ina. All we are happy, all we are enjoyment. Allah ya ba mu sa'a. Let's go! Sunana Abdulkadir Suleiman, wanda aka fi sani a department ko a Sa'adat Aliyu College of Education da Soja. Wato muna matuƙar farin ciki da nuna murna da wannan rana da Allah ya kawo mu da graduation ɗinmu. Mun gama NCE lami lafiya, ya kuma ne wa kowa fatan da kai da ƙannunmu da za su zo. Ubangiji Allah ya sa su ma su zama NCE su lami lafiya. Da kuma magana akan molintan mu da Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Ubangiji Allah ya rahamshe shi, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci na haɗa kan wani Allah na so a yi cikin gurub a buɗe wanda za mu riƙa zama muna tattauna da junan mu duk shekara. Alhamdulillah, masha Allah, muna miƙa godiyarmu ga subhanahu wata'ala wanda ya kawo mu wannan lokaci, ya nuna mana rana da kuma lokaci. Yau ranar Laraba wacce muka yi kandi, muke sa rai kuma Ubangiji Allah ya fitar mana da exam ɗinmu lafiya, ya raba mu da malamanmu lafiya. Mu kuma da muka yi kandin nan gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya sake haɗa kanmu da zumunci, mu ƙara riƙe junanmu da amana. Allah kuma ya taimake mu, ya ba mu sa'a, ya raba mu da malamanmu lafiya, ya ƙara haɗa kanmu. Abbas Ibrahim Adam is my name. All thanks be to Almighty Allah, Lord of the Lords, King of the King, God of universe. If you're talking about happy about the graduation, I can't express it because I don't have an ample time to express my feeling and glad. So what I want to tell my colleagues is about the time we have been associated with each other. You can see that sometimes people may did wrong to you, and you may did wrong to those people. So what I'm trying to say out here, those I have made wrong, those that made wrong to me, I have forgive them. So at the end, I want to say that I wish all my colleagues the best. I wish them the best. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Tijjani Alhaji Yakubu. Ina farin ciki da ganin wannan rana a matsayina na ɗalibin English Hausa. Ina murna kuma sannan ina roƙon Allah Ubangiji ya bamu sa'a, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji mu samu abin da Allah ya taimaka mana mu samu abin da muke so. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri, amin. Aliyu ma da shi. Yanzu da karamar kuma garin mana wannan rana ce ta murna da muke sa ran Allah ya ƙara haɗa mutane baki ɗaya ko mu taimaka wa junanmu. Wannan graduation ba an yi bayan ta ƙara mu, an yi ne kawai bisa ɗan wani ɗan kalila ko wani iya ziyarta kowa. Da haka nake jawo hankalin mutanen mu don Allah a taru a ƙara danƙon zumunci kare mutane gaba ɗaya. Wannan bisa na. Sunana Saudat Kari. Ina nuna farin ciki. Ina da farin ciki wannan rana. Allah ya tabbatar mana da alheri. Allah ya sa za mu mora abin. Abubakar, ina farin ciki, ina murna da wannan graduation. Allah Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya sa biya sa'a. Assalamu alaikum. My name is Aisha Bashir Garba. Ina matuƙar farin ciki da wannan rana da ta zame mana ta
finally yawa sa'adatu ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu kyakkyawan sakamako. Sunana Asiya Labaran Alhassan, ina farin ciki da wannan rana ta graduation da Allah ya nuna mana. Allah Ubangiji ya sa mu fito da kyakkyawan sakamako. Gaskiya farin ciki na a wannan rana ba zai irgu ba. Ina farin ciki sosai ta wani fannin kuma ina bakin cikin rabuwa da mix ɗina, ina farin ciki sosai. Allah Ubangiji ya sa mu fito da kyakkyawan sakamako. Sunana Umar Abdullahi, na zo daga muna fatan Allah wannan da ya zo shi din kai Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu sa'a, Allah inda muke lafiya Allah ka samu kwalin mu lafiya, Allah ya kai gida kowa lafiya, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kawo wannan rana, muna gode masa, muna ƙara gode masa. Allah ya ba mu nasara a cikin abin da muka rubuta tun daga farko zuwa sunana Yusuf Isa Muhammad wanda aka fi sani da Yusuf Galadima. Na gode Allah ya ba da nasara, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu nasara. Muje Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Yusuf Dashiru Makoda wanda aka fi sani na a cikin kwaleji Fasihi. Ina matukar farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna min ta gama makaranta ta, wato na yi graduation na NCE. Ina fatan Allah ya albarkaci karatun da na yi, ya taimaka min a rayuwata, ya taimaka min ɓangaren addini. Allah ina neman yafiya ga dukkanin abokai wanda muka yi mu'amala da su, wanda na cuce su, da wanda suka cuce duk wanda ya cuce na yabe masa, amma ni ma wanda na cuta ina fatan Allah ya yabe. I highly appreciate and gladden and attracted I enjoy with my pleasures for those days that I never forget in my life. The aggrandizement of purpose I highly appreciate for those days, and those that make them offenses, I need their forgiveness. And still I have to Sheka or go under Dakin Kudu local government. This is my place of work. My name is Shaifullahi Kudu Isa, which I know by Dr. Sef. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kake gani da Allah ya nuna maka wannan rana ta ƙarshen gama makarantar ka, wato ranar graduation, wanne irin nishaɗi kake ji a cikin zuciyarka da kuma wanne irin godiya za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka ganin wannan dama da wannan lokaci na gama wannan makarantar taka, wato graduation, wanne irin godiya za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala? To gaskiya na ji daɗi da kamun wannan tambayar. Alhamdulillahi, ba abin da zan cewa Allah sai dai godiya, saboda wannan rana ce ta farin ciki da Allah ya nuna mana, muka yi graduation lafiya, kuma Allah ya sa mu fita da sakamako mai kyau da shauran 'yan uwa waɗanda muka yi wannan makaranta tare. Allah ya ba mu ikon zumunci a junanmu da kuma tattauna akan abin da zai amfane mu, kuma ina roƙon 'yan uwa da Allah ya sa duk wanda Allah ya ba wata dama to amfani da ita ya ga ya tallafi wani. Kuma shi ilimi abu ne wanda in ka yi shi ba wai ka yi shi da wata manufa ko ka yi shi ne da niyya mai kyau, don niyya mai kyau ita ce wadda Allah zai duba ya baka wani aiki wanda kai ma ta salar wannan za ka yi wani. Saboda haka wannan rana ce ta farin ciki, muna farin ciki kwarai da gaske, muna kuma godiya ga Allah ba adadi. Magani Sabo ne Yakubu Yunusa, ɗauke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. To a yau dai ba zan iya nuna irin farin cikin da ne ba game da wannan rana da Allah ya nuna mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sake haɗa mu a Darus Salami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Barhama Rabi Musa. Ni haifafan garin Tudun Wadan ɗan kare ne. Alhamdulillah, ina matuƙar alfahari da farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana na graduation namu. Da haka nake ƙara yi wa junanmu addu'a kan Allah ya tabbatar mana da alkhairi a cikin wannan al'amura namu ne graduation. Sannan Allah ya nuna kowa ranar sa da zai karɓi zaltinsa a hannu, kuma Allah ya sa kowa ya karɓi zaltinsa da kyakkyawan al'amari. Ina kowa fatan alkhairi, ubangiji Allah ya ƙara zumunci da kauna. Assalamu alaikum, sunana Usman Musa Ibrahim. Ana kirana da Usi ko kuma dai a ce min Sanin. Gaskiya yau ina cikin farin ciki domin tun da nake a rayuwata ban taba zanta kaina a cikin farin ciki irin wannan ba. Sakamakon na ɗauki tsawon shekara 3 ina zaune a Kano ina karatu. Kuma sannan ina neman
gafara ga wanda na bata mare sakamakon ni mutum ne na jama'a. Na san na bata mare sai kuma na san wasu bata mare, amma duk da haka ni na taɓa kowa da duk abin da ya mutu. Na gode Allah, kowa haɗa shi da alkhairi amin. Assalamu alaikum, suna na Aminu Bala Abubakar, na zo ne daga garin Rano. Yau rana ce ta farin ciki wacce ba zan iya misalta farin cikin da nake ciki a yau ba, sakamakon a cikin ranakun da na kasance cikin farin ciki dole zan hada da wannan rana. To ina yi wa 'yan uwa da abokanan arziki wayanda na batawa da wayanda suka bata mun, ina neman yafewar jama'a da duk kowa da kowa. Allah ya haɗa kowa da gabansa, Allah ya mai da kowa. Ina Department English Hausa, School of Languages kenan. Gaskiya ina farin ciki da wannan rana da kasancewar mu muka gama wannan karatu. Mun gama NCE, ina farin ciki, sannan ina wa duka 'yan department namu farin ciki da wannan rana, da fatan Allah ya nuna mana mu ga digirin mu ga masters, kai har ba adadi ma. Ina farin ciki sosai, sannan da Allah ya mu kowa ya yafi juna, Allah ya maimaita mana digirin. Yau ranar ta zama mata farin ciki wacce gaskiya a rayuwata za ta kasance min ta tarihi. Ina cikin farin ciki, Allah ubangiji ya bamu abin da muke so. Sunana Bakus Abdulaziz daga Department English Hausa. Na ji daɗin wannan rana ta graduation. Ubangiji Allah ya mu nasara da sa'a. Okay, sunana Bilkis Gambo Ibrahim. Ina Department ina English Hausa. Okay, Allah ubangiji ya sa. Isa yadda muka gama haka lafiya haka mu ga Allah ya samu gauro ta kun zo kuma kana yana. Ina farin cikin wannan rana ta ƙarshe a Sa'adatu. Assalamu alaikum. Ni dai sunana Suleiman Salisu Sale. Muna farin cikin wannan graduation namu yau ranar Laraba 27 ga watan Disamba. Da fatan yadda muka graduation din nan lafiya, Allah ya ba mu daman cire result din mu lafiya. My name is Suleiman Umar Falani. I come from Ogwe local government, Dangada ward. Today, I can't know with which word I can use to show my gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala, because as everything has starting point, there should be, it has a stopping end. So Allah subhanahu wa ta'ala, we thank almost to you. Allah subhanahu wa ta'ala, let us continue our educations and finish its successes like we have done it by this year. Assalamu alaikum. Sunana Aminu Ibrahim Abubakar, amma nake nan ina shi da Aminu D. Ba zan iya bayyana irin farin cikin da nake cikin wannan rana. Insha Allah ina mana fatan alheri dukkan mu wanda muke wannan graduation din yau. Muna fatan Allah ya sa mun yi asa'a. Ina fatan Allah da ba wanda zai dawo gyara nan gaba. Assalamu alaikum, sunana Abubakar Muhammad Isa. Na kasance na gashi akan karatu. Ina farin cikin wannan graduation din da muka samu muka yi. Ina wannan fata da kai Allah ya sa da muka da nan gurin ya kasance mun haɗa a gidan aljanna insha Allah. Yadda muka zabi za mu ga bisa tafiye da anan mai kyau. Allah da san mu haka za mu karba. Ina wannan fata. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ta'ala wa barakatuh. My name is aiwatar da karatun lafiya, Allah ka sa kowa da kuma lafiya, Allah ka sa wata dama, Allah ka ba mu nasara. Wannan abubuwa da Allah ya nuna mana ubangiji Allah ya sa su cikin Allah ya kowa da masa, Allah mun gode mana fata alkhairi duk wanda. My name is Adam Aliyu Adam, the Agiti linguistic man. So this is a good day. This is a greatness day. We are very happy. We are thankful God because He gave us the chance and allowed us. We are in a life to do this session. We have done it, so we are thankful God. We wish all the best for our all friends because this is a day of graduate. So we thank God, we thank God, we thank God. I wish you. Sunana Suleiman Nasir Matage. Karamar hukumar dawakin Kudu Tamburawa. Ina mai farin cikin kammala wannan makaranta da muka yi a yanzu. Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah ya ba kowa abin da wani gode alhamdulillah. Sunana Badiya Adam. Gaskiya ina farin ciki da wannan rana ta graduation da muke yi.
ina fatan Allah ya fitar da sakamakon mu mai kyau kyakkyawa, sannan ina bakin cikin rabuwa da yan uwana na karatu. Ina fatan Allah ya fitar mana da sakamako mai kyau ya ba wa Allah ya saka wa iyayen mu da alkhairi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allah mun gode ma da ka nuna mana wannan rana. Mun fara karatu na NC1, NC2, NC3. Allah mun gode maka da ka nuna mana yau ranar 27 ga watan 12 2017. Allah muna gode maka da muka graduation muka kammala na NCE a Sa'adatu Rimi. Allah mun gode ma alhamdulillah. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mahmuda Garba a local government din Tsanyawa. Allah ya kama wannan makaranta a NCE a Sa'adatu Rimi. Da fatan mun shigo wannan makaranta lafiya a 2004. Yanzu kuma Allah ya kawo ƙarshen karatunmu a 2018. Alhamdulillah wannan rana ce ta farin ciki wanda ya zama tilami wa Allah godiya da Allah ka lokaci na gama karatunmu lafiya da wanda muka sabawa da wanda ya saba mana da Allah ni da dukan wanda ya san na saba masa ko duk wanda na san ya saba mani to ina gafarta masa, ina mika yafiya mai dumbin yawa. Alhamdulillah yan uwa wanda kuma na saba ina fatan su gafarce ni su yafe mu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Babangida Awwalu Gwargo, wanda wasu suka fi sani na da dan manaja. Muna gaskiya alhamdulillah muna godiya da Allah da nuna mana wannan rana ta graduating, wanda mun kammala NCE1, NCE2 and NCE3, wanda muke gode wa Allah subhanahu wata'ala da nuna mana wannan rana ta kammala wannan karatu namu. Saboda haka muna farin ciki sosai, waɗanda ma ba su zo ba ubangiji Allah ba su ikon nuna farin cikin su a gare mu, kuma wanda muka yi wa laifi ubangiji muna neman yafiya a gare su, kuma da waɗanda suka yi mana ubangiji muna yafe musu gaba ɗaya. Allah ya yafe mana gaba ki ɗaya. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ga gaisuwa mana masu kallona da masu jina da baki daya, na sallama irin tafi da musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika wannan rana ce wacce ta zamo ta nuna farin ciki. Bayan nuna farin ciki da yafiya a tsakaninmu, domin mun zauna tare tsawon lokaci. Allah ta'ala ya kaddara kuma yau ce ranar da kusan kowa zai tafi inda ya koma. To da haka ne ke sanar da wannan dama ta ayafa juna a tsakani, domin babu wanda ya san me za mu haɗa a nan gurin. A rayuwata ban san zan haɗu da mutane da dama ba a nan gurin, daga garuruwa daban-daban. To kuma Allah cikin ikonsa ga me yau mun zauna tare, yau kuma gashi har an zo yau ce ranar da za a rabu. Da fata na akan mazanmu da matanmu, idan muka zauna lafiya to mun tashi rabuwa kuma mu rabu cikin mai salamun salama da kuma afuwa a tsakaninmu. Afuwa ita ce za ta warware tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Idan nema afuwa kai ma kai mun, kaga shikenan ba wanda ya tafi da haushin kowa, ba kuma wanda ya tafi da tunanin wani ya ɓata mai rai. So na yi abin nan kafin fara gabatar ban ambaci sunana Mahmud Sama'ila Salim. To da farko dai ni sunana Muhammad Abdulhamidu Sani daga ranar local government. To alhamdulillah ina min godiya ta ga ƴan uwa ɗalibai wanda muka fara karatun da su lafiya kuma gama lafiya. Da farko ina Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya kama wannan lokaci. Sannan kuma ina mai roƙon ɗalibai kamar yadda muka fara karatu lafiya, Allah ya kawo ƙarshen da zamu gama lafiya. Sannan kuma dukkan wanda muka laifi ina roƙon su da mu yafe juna. Wannan ita ce ranar ƙarshe, wanda dole ne kana zaune da jama'a, dole ne wata ranka saba wani ya saba maka.
dole ne sai da hakuri wannan ta hanyar haka ne za mu cimma burin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Sunana Awwal Hamda Bala daga Department ɗin English. Zan yi graduating ɗina 2017 ga watan 12. Jama'a ina neman yafiya ga al'umma waɗanda ake zaman tare, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, da waɗanda muka gani da waɗanda ba mu gani ba. Wannan gani ko ya ga wannan bayani muna neman afuwa. Allah ya yafe muna, mun yafe kowa baki ɗaya. Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Garba. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah ya sa mun gama makaranta a sa Allah ya sa mu dace. Allah ya sa result mana kyau. Assalamu alaikum. Ni ne Sani Bashira Haruna, kuma kamar da Allah ya haɗa mu da ƴan uwana ɗalibai muka shigo makarantar nan tun muna NCE1, NCE2, NCE3 muka shiga lafiya, kuma ubangiji Allah ka ba mu ta lafiya. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu sa, Allah ya sa mu samu nasara a nan da duniya kuma sai mai ta a lahira. Assalamu alaikum. Sunana Laminu Haruna Bure ke karamin Kumoro. Ina bayyana farin ciki na da Allah ya kawo mu wannan rana ta 27 ga watan 12 2017. Wannan rana ita ce za mu zana jarabawa ƙarshe ta final NCE3. Kiran da zan yi da ɗalibai su zama adalai duk irin matakin da Allah ya mai da kai. Kar ka tuna abin da kai a baya ko abin da aka yi ma ka ce za ka yi amfani da wannan damar karama ga na ƙasa da kai. Sannan kuma muna neman yafiya ga waɗanda muka bata wa rai, kuma duk wanda ya bata mana rai mun sani ko ba mu sani ba, mu dai a gare mu mun yafe musu. Assalamu alaikum. Da farko suna na Abba, kuma na fito ne daga yankin karamar kuma kamar yadda muka fara wannan karatu namu, Allah ya nufa mun zo ƙarshe a wannan session kenan. Sannan kuma muna roƙon dukkanin wanda na yau kuskure cikin wannan department namu ya yafe mu, kuma dukkanin wanda ya bata min tun daga farko zuwa yanzu ban dauke da kuma wani riga ya yafe mu. Sannan kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya fito wanda da zallan mu cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma abokaina waɗanda muka yi wannan makaranta tare da su, wannan karatu namu sun bani gudunmawa yadda ya kamata. Sannan kuma ni ma gudunmawa da suka bani abinda zan saka masu da yi iyaka. Saboda haka musamman kai Musa da sauran mutane waɗanda muka gudanar da wannan karatu namu cikin kwanciyar hankali, ina fatan Allah ya haɗa mu a sama lafiya. Assalamu alaikum. Sunana Ahmad Abubakar, wasu sukan sani da Ahmad Yom, hakan kira ni. Haka yau ina cikin farin ciki sosai. Sun halarci wannan graduation din namu, da dai mu dan yi addu'a saboda zan mai fito sosai. Haka ni farin cikin ma na san mata ina zan bayyana shi yadda al'umma za su gane cewa sosai ina cikin farin ciki yadda ya kamata. Haka akwai yar wato tsarawa da muka zo da ita da ta ke da ta cikin daji saboda gani mun dan yi wata waka saboda nuna farin cikin mu na graduation da ya zo mana. Haka kuma bayan haka ina so in roƙi 'yan uwa da abokan arziki da wanda muka bata rai daga farawar mu zuwa yanzu, to da Allah ya haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai sunana Tasi Ismail Ibrahim Zaura Babba. To alhamdulillah, ina mika godiyata ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Wato ranar da muka haɗa da karatunmu na NCE a wannan makaranta mai albarka ta Sa'ad Slim College of Education. Gaskiya ba mu da adadin godiya da za mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai mu ce mun gode wa Allah. Allah ya saka, Allah muna gode ma a gare ka, Allah ya ƙara mana gwiwa, Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa 100%. Allah mun gode ma da ka nuna mana rana mai albarka. Allah ya sa wannan karatu da muka yi zama mana mai albarka.
a ko'ina. Allah mun gode ma, Allah mun My name is Yakubu. I'm very happy to see which we set aside how together to plus therefore now we are expecting to finish our NC and we are expecting to get some work after so that I'm very happy for this round. Also, I will be at the like this. That's what the second time. Firstly, my name is Ibrahim Elia Yahya. I finished, I graduated. I'm very happy to graduate from this College of Rhetoric. I'm very happy. I'm grateful to all our fellow students that graduated. Firstly, I hope that I'm just to wish for all our members who will graduate from this year of 2017 in Department of English Department. Okay, that is a little of a brief what I can say about what we discussed. But also, this our group graduation is very given the maximum cooperations. There is no any kind of thing that is very outright one of us, and that ever happy in among ourselves. So that is the first what I can say. During time I'm very blushing. That is why I'm very happy sponsoring in my speaking. So that is almost everyone to understand what I mean. But if you follow it, suna na Awwalu kuma ni ma ɗaya ne daga cikin memba na Department of English Hausa. Yau rana ta farin ciki ce, ta murna sosai, na ji daɗi sosai da yau Allah ya nuna mana nan da ba gama karatu. Sai dai ina fatan Allah ya sa hore abin da muka samu dangane da ilimin. Na da ƴan uwa kuma ina muku fatan wani ya kira ƴan uwa kada ba da kanan kenan ba, ya kamata a ce a ci gaba da yaɗa. Sunana Sabiu Uzairu mai nasara. Ina mai godiya ga Allah da Allah ya nuna mana wannan rana da muke cikin rana da Ubangiji ina mai roƙon Allah ka sa wannan rana mu albarka. Kuma Ubangiji Allah ka taimake mu kowa da zai saka alkhairi a cikin ko dai sunana Buhari Sadi Abdullahi. Wasu sukan kira na da Emirates. Babban farin ciki na game da wannan rana ta graduation shi ne ganin yadda mutane kowa yake farin ciki da walwala da kuma annashuwa. Sannan kuma ina yi wa dukkanin sauran al'umma fata da Allah ya sa jarabawoyin da muka gudanar zamto mu samu sakamako mai kyau. Sannan kuma ina addu'a Allah ya mai da kowa gida lafiya kuma Allah ya sa mu dinka tunawa da juna. Farko ina nuna godiya ta da farin ciki da wannan rana, wato ranar graduation wanda muka kammala Sa'adatu Rimi College of Education. Sunana Zaharaddini Abdullahi Ambata, wanda muka karanci English Hausa tare da abokaina gaba ɗaya. Hakika wannan rana ta shiga ranar tarihi domin rana ce ta farin ciki, ta nuna farin ciki sosai. Ranar graduation kammala Sa'adatu Rimi College of Education. Abinda zan gaya wa 'yan uwana a nan shine ya kamata mu haɗa kanmu, idan mun gama tare ya kamata kuma mu dinga ziyarar juna, muna kaiwa 'yan uwa ziyara haka domin kada a manta da kowa. Ina farin ciki da wannan kammala makaranta da muka Sa'adatu Rimi College of Education. Saboda haka muna murna bisa dukkan abubuwan da muke yi. Wani ɗan uwanmu zai iya yafe mana ko kuma wanda muke bai sani muke maka rami ko bai sani ba yafe mana game da dukkan wasu abubuwa da ake yi. Assalamu alaikum, ina yan uwana fatan alkhairi, ɗalibai wanda muka haɗu da su, muna fatan kuma duk wanda muka zama ya mu'amala da shi muka masa wanda ba daidai ba, muna fatan dan Allah ya yafe mana saboda wannan zama ya riga da ya kare. Sunana Awwal Idris, wanda aka ina murna da wannan rana da Allah ya kawo mu domin mu nuna farin cikin mu akan wannan graduation da muka yi na NCE. Ubangiji Allah ya ba mu sa, Allah ya albarkaci abin da muka yi. Sunana Shamsu Abdullahi Barzo. Ina mai farin ciki da wannan rana
ranar talata kenan zuwa laraba. Allah ya kama lokaci na graduation, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu a zazzabin a hannu bibi. Kamar yadda kuka sani sunana Sulusu Ahmed wanda ake lakabi da Ba'ajume. Ina godiya Allah da Allah ya kawo muna wannan rana mai albarka, ranar da za mu kammala ƙarshen karatunmu. Yan uwa ina taya mu murna da farin ciki, kuma ina cewa dan Allah kar mu mance da juna, mu rinka tunasar da juna, mu rinka bibiyar juna, muna kiran juna don mu rinka sada zumunci a tsakaninmu. Madalla, na gode. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da kuma wannan lokaci. Mata ga uwa da abokan arziki waɗanda muka yi tun daga farko muka fara da su yanzu wanda suke so up to us. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abu albarka. Ubangiji Allah ya taimake mu duniya da lahira. Sannan kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya. Ya Allah ya ƙara Allah mana gafara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Umar Musa wanda aka fi sani tabbata wannan rana ba a kwaliti. Ina gode da Allah bisa wannan rana da yana mana Allah sa mu sa Allah ba mu sa da kuma sai na Rasulullah. Alaikum, ni ne sunana Umar Hassan Ya'u wanda aka fi sani da Umar Don. Saboda haka ina farin ciki da wannan rana, Ubangiji Allah ya sa Allah ya haɗa kayunan mu, kuma Allah ya sa kowa ya samu abin yi, sannan kuma Allah ya sa mu ci gaba da karatu. Allah ba shi dama, Ubangiji Allah ya hore mana, Allah ka sa mu karɓi kwalin mu a lokaci guda. Allah ya yarda. Sunana Awwal A Ali daga Takai Local Government, karamar hukumar Takai Local Government, Kace Kowa cikin Guma Gari. Wannan ina matuƙar farin ciki da ganin wannan rana tawa ta ƙarshe da na fara, kuma nake ganin cewa Allah da zan gama ta lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a kamar yadda kammala ya samu sakamakon mu lafiya da albarka annabi Muhammad. Sunana Ahmad Abdullahi da Abdullahi. Wannan rana muna farin ciki da ita gaskiya sosai yadda ya kamata, domin kuwa na ga 'yan uwana kowanne na kalli fuskarsa cike da farin ciki da annashuwa. Ba abin da zan iya sai dai ne wa Allah Ubangiji godiya da ya nuna mana wannan rana ta graduation. Sunana Basiriya Idris. Ina farin ciki da wannan rana, kuma haka ina wa kowa fatan alkhairi da wanda muka wani bidiyo kuma wanda ba zuwa ba gaba ɗaya muna fata a yadda kuma gaba ɗaya. Allah ya samu mu haɗa gaba kuma jami'o'i ko kuma da sauran gurare haka. Allah ya haɗa mu lafiya. Muna kowa fata alkhairi. Suna Abubakar Kabir Gambo wanda aka fi sani da AK. Gaskiya ina matuƙar murna da wannan rana ta graduation mu. Ina matuƙar mika godiya muka Allah madaukakin sarki da ba mu iko da dama muka zo wannan rana muka gama makarantar nan gabaki daya. Allah ya sa kowa ka ga sakamakon shi cikin kwanciyar hankali ba tare da matsala ba. Ina neman afuwa ga duk wanda ne wani shi, na sani ne ko ba sani ba, saboda Adam ajizi ne. Duk wanda ne mai laifi ina bara dan Allah ya yafe mu, kamar yana yafe kowa, ban da fara jawo shi kowa da man duka wani ma ko ma mutum min laifi na yafe mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdurrahman S. Muhammad, kuma ina rayuwa a Wailari Kankare. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka ta farin ciki. Muna ƙara godiya ga ɗan uwa, muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sanya mana albarka a cikin karatunmu. Dukkanin abin da muke tsoro Allah ubangiji ya amintar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mun yi asa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum, sunana Muhammad Umar, ina zaune a Wailari. Na yi ba ilimin Wailari Kankare. Ina fatan Allah ya bamu nasara a wannan karatu namu, Allah ya raba mu da dukkan wasu matsaloli, dukkan wani alkhairi da yake cikin wannan karatu da muke, Allah ya tabbatar mana da shi. Nagode, Allah ya bada. Abubakar Isa wanda aka fi sani da Garba. Ina wa kan muna mana farin cikin wannan rana da Allah ya taimaka mana. Ina bukatar ma ni ma zan mutu. Allah ya ba mu sa'a mun gama makaranta lafiya. Allah ya ba kowa sa'a karɓar wannan result. Allah ya je. Assalamu alaikum, sunana Shawwal Suleiman Musa Igedi. Muna nuna farin cikin mu da wannan rana da Allah ya kawo mu ta gama makaranta ta Editing College Education. Muna fatan yadda Allah haɗa mu da rahamarsa.
addu'a mu Allah ya cika mana burin Allah ya sa kowa ya tafi sakamakon shi. Sani kofar mata, Abbas Sani na CD. Gaskiya yau ce babban ranar farin ciki na da ya kawo mu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kawo mu wannan rana ta ranar graduation din mu. Muna fatan Allah ya taimaka mana ya mana jagora. Mukal Ashiru Musa Rano. To Allah kawo wannan rana ta ƙarshe muna farin ciki za mu rabu da ƴan uwa abokan arziki. Yau ne ta kake magana ce ka yi kwakwa. Ya Allah na din au. To Allah sa mu rabu da kowa da kowa lafiya lau Allah ubangiji ya da fuskokin mu. Ko ana kowa gidan aljanna. Allah da mu da musu mu Allah rabu da mikiyan mu. Da inda suke. Ubangiji Allah ba mu musu. Bismillah. Sunana Faruk Saba Ali. Na fitar da unguwar kofar mata zango kenan bayan asibitin Murtala. Wannan abu da muke yau ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin sa. Ya ubangiji Allah ya tabbata da muke farin ciki. Allah ya sa ɗaya bayan ɗaya muka auren kowa a cikin mu ba tare da ɗaya yaron su ba. Kamal kuma da rasu ya ubangiji Allah ya masa rawa Allah kai rahama kabarin sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina farin ciki da wannan ranar da Allah ya nuna mana. Mun zo muna zuwa makaranta tun ana ruwa waye gashi yau Allah ya kawo karshen gama. Allah ya sa mu gama a sa'a. Allah ya sa takardu su kyau. Allah ya bada abun yi don al'umma da wannan. Sunana Abdulkadir Mustapha kamar yadda aka fi sani na da Abdul Jiya ko a ce Abdul Peter. Ina mai matuƙar farin ciki da wannan rana don jina nake kamar a cikin gajimare nake yau saboda tsawon farin ciki. Saboda haka ina mai addu'a ga mu baki ɗaya da suka wannan graduation Allah ya ba mu sa'a. Allah ya sa rijiyar ya kyau. Allah ya sa kowa Allah ya tabbatar mai da abin da ya fi alkhairi. Assalamu alaikum. Sunana Sani Usman Ya'u wanda aka fi sani da Garko. So alhamdulillah muna farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana ita wacce mun dade muna jiran ta. Uwa ma jawo ta yau gashi Allah ya kawo mu. Saboda haka muna fata Allah ya tabbatar mana da alkhairi Allah ya sa mu tafi wannan cikin sauki. Sunana Mahmud Abba Abdulsalam wanda aka fi sani na da Abba. Ina mai matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana ta gama wannan makaranta. Sa'adatu Rimi Allah ya ba mu sa abinda muka yi Allah ya fito mana da result mai kyau amin. Sunana Mustapha Umar Usman wanda aka fi sani da Musti. Wanda aka fi sani da Musti. Ina farin ciki da wannan rana ta graduation ɗinmu da muke ta jiran ta zo yau kuma gashi Allah ya kawo ta. Kuma Ubangiji Allah ka ba kowa sa'a kuma ka mai da kowa gida sa'a kuma Ubangiji Allah ka haɗa mu da alkhairin wannan rana Ubangiji Allah ka sa mu dace kuma result ɗin mu fito lami lafiya. Sunana Abdulrahman Sha'ibu karamar hukumar Madobi Kankoso area. A wannan graduation da muke yau muna roƙon Allah ya sa mu yi a sa'a. Allah ya ba mu dukkan nasarorin da muke bukata a dukkan jarabawoyin da muke yi. Allah ya ci. Sunana Khalid Muhammad Ismail. A gaskiya ina matukar nuna farin ciki da wannan rana wadda da ba mu taɓa zaton za ta zo ba sai gashi yau ya zo. Muna fatan Allah ya ba mu sa'a a dukkan jarabawa da muka zada Allah ya taimaki 'yan baya kuma. Abdul Shugaba yau ka gani ina farin ciki da wannan rana ta ranar gama makarantar College of Education. Allah ya sa mu samu kyakkyawan dukkanin asar ɗin da wannan suke. Alhamdulillah da farko na dai suna na Uwar Sani Dan Jimmai likinan Dr. Dan Gambo kuma a local government ita ce Kura local government Kano state ita ce state ita Najeriya kuma ita ce a ƙasa ta haihuwa. To alhamdulillah muna farin ciki ko wance na farin ciki da godiya da ganin wannan rana da ta kammala wannan makaranta. Ina wa dukkanin 'yan department ɗinmu da sauran department ma Allah ya sa su karkare lafiya mu ma Allah ya taimaka mana Allah ka sa mu ƙara ci gaba da karatunmu. Amin. Ilusa Tayar ke magana. Gaskiya muna farin ciki sosai dangane da wannan rana da Allah ya nuna mana. Kuma muna gode masa muna kuma roƙon Allah ya sa duk karatun da aka yi amfani jama'a da al'umma gaba ɗaya kuma ya sa ilimin ya zama hujja a kanmu ba wato a gare mu hujja a gare mu ba a kanmu. Wannan shine wa salamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Yusuf Junaid Bello dan karamar hukumar Kano. Muna ƙara godiya Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mana wannan rana
ubangiji Allah ya sa mu fita a sa Allah ya sa result din mu ya fita cikin nasara da samu wannan Allah. Sunana Nazifa da Suleiman, ina matuƙar godiya ga Allah subhanahu wataala da nuna mana wannan rana, sannan ina roƙonsa Allah ya ba mu sa'a ya sa kuma wannan shine ƙarshen zaman mu a wannan makaranta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mustapha Umar wanda aka fi sani da mai nasara. Muna farin ciki da wannan rana, Allah ya tabbatar mana da alheri. Allah ya sa mun yi graduation a sa'a, Allah ya fito mana da sakamako mai rinjaye da nasara a ciki. Assalamu alaikum. Dapo Umar Yusuf is my name. I am one of the, those students who are graduating from the Trinity College of Education. I feel honored indeed and proud of the world find myself one among the students that are graduating from this very, college, especially those who are graduating from English department. I can say that this is the happiest day of my life because it is the day that I am witnessing, how, a lot of students that we spend a lot of time studying together, that they are graduating from this very department. I feel honored indeed. I feel honored, and I cannot thank everyone, enough for this very and the happiest day in our lives. Then another important thing is that we want to pastor our college students who are graduating from English department is that that we spend a long time, together. So we shouldn't forget, one another. What we're supposed to do is to, a different kind of habit of being a kind of warmth to visit to, one another. This will help us to immensely, add, a kind of, genuine relationship between, one another. That is something that we want us to think about it and the earth based on that. Thank you very much. I'm Rufai Ali Ibrahim, and I am delightful to actually stay here in order to express my feeling, because I think I can't express my feeling actually because this is the most happiest day that I have found in my life in, because it's the day that I have graduated from this very college, and I alongside my colleagues we are here celebrating, snapping pictures, sharing numbers, looking for everything. So actually I can't express my feeling, and I'm very grateful to Almighty Allah for him to actually allow me to witness this very day. I'm very. So my name is Usman Gambo Chibaru. Alhamdulillah. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da rana ruwa sai sa mun gaza a wannan harkokin namu na karatu da kuma sanyi gaba da. So Allah da ya kawo mu wannan lokacin mu ga wannan gama karatu Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan karatu kuma Allah ya sa mu mun samun lafiya. Allah ya muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. My name is Usman Gambo Chiba. I love Yusuf by name, and I here to appreciate my feeling based on this important graduation that we held, or we are doing it now. And some people used to call me as poet, and I very appreciate with this important graduation that we are doing now on the day of 27/12/2017, which our graduation come in with our important examination of language testing. I am really appreciating, as my colleague said before, like Ibrahim, Rufai and Gaddafi Umar. I am very appreciated because my sense alone in this important time can't tell my expression, because a lot of things, if you come here, you will see it. Many people, ladies and other things that you are going to see. So I am English, Hausa, zan yi bayani a takaice da Hausa. Sunana Lawan Ya'u Awwalu, Brigade Gwagwarwa Layin Famfo. Ina farin ciki da wannan ranar da Allah ya nuna mana. Sanyi rana, damuna, zafi da yana mu zuwa makaranta ba, mu ba gwagwarmayar da ba mu samu kanmu a cikinta ba. Yau gashi Allah ya nuna mana karshen da muka yi gama makarantar Sa'adatu Rimi. Ba abin da yance ina farin ciki da wannan ranar. Muna gode wa Ubangiji. Alhamdulillah. Sunana Bujita Fahadu yau ita ce ranar farin ciki wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba. Ina yi wa 'yan uwa da abokanan arziki da kuma 'yan department ɗina gaba ɗaya na wannan makarantar fatan alkhairi.
Allah ya sa wannan jarabawa da muka ta karshe Allah ya sa ce ta karshen mu a wannan makaranta kuma Allah ya taimake mu Allah ya ba mu sa'a dukkan lamuran mu. Muna gode wa Allah subhanahu wataala da nuna mana wannan ranar farin ciki, ranar graduation din mu a department din mu da others duk sauran combination ko schools da suke cikin wannan makarantar Sa'adat Rimi College of Education. Yau 27 ga watan Disamba 2017 ne graduation, mun fara karatu daga 2014 zuwa 2017 graduation. Ina happy, ina farin ciki, ina murna da shi Allah ya nuna mana ya hada mu da sauran mutane a different workers ko different aiki ko different partners every day we are blessed day insha Allah. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله الحمد لله الحمد لله سوى الله muna magodiya Allah mun gode maka sunana Usman Adi. Ina jin daɗin wannan murna da muke ciki amma gaskiya an yi rashi murna ta kai murna amma wasu na bakin ciki suna farin ciki sakamakon me gaskiya mu dai mun yi rashi ko in ce ni dai na yi rashi ba san wasu ba. Rashin da nake so in bayyana nan shine rashin babban monta. Allah ya ji kan kamar Allah ya rahama masa Allah ya sa ya huta Allah ya kai rahama kabarinsa. Ina wa Allah godiya da ya sa muka samu kanmu wannan yanayi. Wasu Allah bai ba su damar kawo wannan lokacin ba. Idan muka kawo wannan lokacin Allah ya sa mu suka da imani. Allah ya ba kowa albarkacin wannan lokacin. Allah ya sa kowa ya samu sakamakonsa a sa'a. My name is Paulo Lohamda. I am from Department of English Language. I am appreciate about the graduation that is being conducted here. I am very happy because this time is a time that we supposed to show us you are happy and wannan lokaci shine ya kamata mu nuna farin cikin mu domin shine rana na ƙarshe da muke yi a cikin wannan makaranta. Sannan kowa da 'yan uwa da kuma wa'inda aka sani da wa'inda ba a sani ba duk sun zo suna taya mu da farin ciki. Don haka muna murna da wannan rana. Allah ya haɗa zuciyoyinmu ya haɗa kanmu gabaki ɗaya. Allahumma amin. Suleiman Badamasi from English Department Hausa. I am very happy about this graduation which is past. Against we ask Allah subhanahu wa ta'ala to grant us about the true benefits our results to pick out successfully, and I beg my friends to be forgiveness in others in order about something which is mistake in between you and the others, ladies or gentlemen, to be successful in our life. Thank you very much. Bismillahirrahmanirrahim. Daidai suna Asiru Musa Usaini. Ina farin ciki da wannan rana da aka kawo mu ta murnar graduation ɗinmu 27 December 2017. Allah Ubangiji ya maimaita mana a digiri mahaba. Sunana Kamal Ibrahim Adam, Department English Hausa. Ina wa 'yan uwana ɗalibai fatan alheri. Allah kawo mu wannan rana ta murna ta gama makarantar mu gaba ɗaya. Ko ina miki mu ci gaba da yawa junan mu addu'a. Allah ba mu sa'a da nasara a koda yaushe mazan mu da matan mu, kuma Allah ƙara haɗa kanmu. Nagode, assalamu alaikum. Ni dai sunana Mustapha Muhammad. Sannan yau shine ranar da muke karkare makarantar nan albarka kwalejin ilimi Sa'adat Rimi da ke Kundoso. Farko ina yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana mai matuƙar tarihi. Sannan kuma muna yi wa 'yan bayanmu fatan su ma Allah ya kawo su irin wannan rana mai muhimmanci mai tarihi su ma a rayuwar iliminsu. Da farko sunana Musa S. Abdallah, wanda aka fi sani da Musa Sigina. Gaskiya yau ina cikin farin ciki da wannan abu, wato graduation da muke yi 2017. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Kamar yau muka fara kwaleji, gashi mun fara lafiya, mun gama lafiya. Ina roƙon Allah ya sa mu karɓi result ɗin cikin gaggawa shi ma lafiya. Alaikum, sunana Usman Ibrahim Tahir. Alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana ta gama wannan makaranta ta mai albarka. Muna kuma yi wa waɗanda ba su gama ba fatan alkhairi. Allah ya sa su ma su gama lafiya kamar yadda mu gama lafiya, kuma Allah ya sa result ɗin mu gabaki ɗaya Allah ya sa ya yi kyau.
kamar yadda na wasu abokananmu na baya muka ga cewa ya yi kyau, ma Allah ya sa namu ya zama ya fi nasu ma. Don haka muna gode Allah sosai, sannan wannan tasha ita ma muna godiya a gare ta.